labarin dai ya dawo. Cakwakiyar bata kare ba. Ko kun san waye FUSHFAH? Ya zama dole na kawo ƙarshen wannan ketan iyakar. Ina fatan kowannen ku ya shirya. Rayuwa ko kuma mutuwa. FUSHFAH ya zama shugaban masu safara. Shin me yake faruwa ne? Ina son sani yanzu. उसका पता कोई नहीं लगा सकता, इसीलिए एक जगह है. Za mu shiga ta kowace hanya lungu sako. Ba ja da baya. FUSHFAH ya zama sarki. Yana nan tafe daga Aball Studio Record.